Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Da fara na sa sarki mai sama wanda da shi ne mun ka dogara ƙara salatin ka rabu abun manzo abban zahara sa ahali na har sahabbai dukkan su sun amsa kira sama na zaki dan Ɗayyabu na mu gwani bai san kangara domin isar ka rabu kare mun na uban mu ya ƙara haskaka. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Zage dan sanka Ahmadu duk makiya sai sun haƙura ka rike Allah shi ne ke yi maka babu batun bandara. Kun ji gwani mai san al'umma ko yaushe shi ake jira gun talakawa ka zamto bango ko in ce shakira. SA special duty su garkuwa mun yaba aiki naka. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Baban Mustapha ne mai mana kullum baya yin gajiya inda da zaki to kusa ni kura ba ta yin kewaye. Ahmadu jigo ne in al'umma ya zamto jan wuya mun raba alkhairi ko yaushe shi za mu kira jan wuya. Mun yaba tsarin ka ƙara rike Allah sarki mai maka. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Mai kishi na ƙasa Ahmadu duk makiyanka ƙasa sun kasa alkhairin da kayo Ahmadu ko yaushe shi zan fallasa duk talakawa sun ce kai ɗaya suke so kai ne bisa. DJ Abbas zaki na gidan mallawa sai na saka kun ji sufikan Najeriya wanda yake kishin tallaka. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Dakta Abbas ta je ni iya zo mai kyan zuciya alkhairan da kayo ko yaushe ya saka ka zamo jan wuya. Ahmadu Ɗayyabu baban Fati barista bai gajiya riga da saki sai mazaje rago baya kamar jan wuya. Kayan jirgiwa ne mu ta ga amsar masu tambaya. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Alhaji Abdul gurin ka mu ci gaba kar da mu zamto ƙasa. Abdul ka zamto gamji sha saraba ka je ƙasa. Zaki sarki ne addawa kun san bai tsoron da musa baitin Abdul Hakim ne zaki baya kamar da musa. Abdul ka zamto ke gudu sama kiyakiyar ma a jika. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Ahmadu ya yi daban ko a cikin tsara ya zarce sa'a dan Hafsatu na ce baban Hafsatu dole mu ma addu'a. Da jallaka yarda yake yi maka ba ka biye zancen mai ba a hasada taki ce Ahmadu bar su da rabu kai ne mai sa'a. Baitin gagara gasa Ahmad zaki kwance kulluka. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Ali Iliya ma na yabo wanda yake kishin al'umma zakin Ahmadu ne na yabo mai alkhairi sarkin himma. Malam Usman Zariya kyau na hali zance an gama. Malam Usman Zariya ka rike Ahmadu ba gardama. Wannan mai ganama ya ya rike Ahmadu sarkin himma. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan Ɗayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka.
mama na sanya hajiya sahura ba takin al'umma kin mana alkhairai da dama mama ilahu ya karo himma sanu safaransa a gaida kana Ahmadu ka zamto shahimma sarkin wakar garkuwa ogaje mauma sai na saka ma'ila yan oga ne yayi wakar garkuwa bai gajiya. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan dayyabu min yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan dayyabu min yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan dayyabu min yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka. Allah kare ka Ahmadu garkuwa zaki dan dayyabu mun yaba kairinka shi ya saka mu muke yi ma baituka.